a lakani na karfa na karya sihirin karfa wallahi in dai zaka jaraba sai bukatar ka ta biya. Masha Allah. Ko shakku ba na yi. Masha Allah. Saboda haka na farko shine a samu kendir kwaya 7. Idan aka samu kendir irin wanda ake hura mata wuta take ci kamar leta. Zaka nemi kendir kwaya 7. Idan aka samu kendir sai a samu turmi. Sai a zo a zuba su a cikin turmi dan jarida. Sai a daka su ana dakawa. Idan aka daka sai a sami me yake da suna dan jarida kana tare da ni? Ina tare da kai. Idan aka samu kendir guda 7 sai a daka su ana daka su a turmi sai a samu albasa farin albasa. Idan aka samu farin albasa su ma sai a sami su kwaya 7 sai a daka su sai a zuba a hada shi da kendir din amma kendir ne na farko sai a daka ka gane idan ya haɗu to sai a sake ɗauko kwan kaza amma fi son kwan kazan gida ya fi aiki bayan an haɗa farin albasa da farin albasa kendir da albasa sai kuma kwan kaza shi ma sai a daka ka gane idan aka daka su to sai a kwashe su sai a zuba su a tire sai a buɗe su haka yadda kamar ana shanya to wannan za a je sai a sa shi a inuwa ka gane idan gidanku da bishiya ko rumfa ne da kai ko a wani wuri ne haka yake da inuwa to sai a sanya shi haka sai ya shanya ko sati 2 zai yi ko da ka ga yana huna karka damu dole zai zo ya bushe to idan ya bushe wannan to shine mutum zai zo ya dauka shine zai rika buga hayakin hannu zaka rika albarkan hannu kenan na'am hannun haka zaka rika sa shi da hannu da kafanka kana bugawa idan ka sa hannu haka sai ka sa kafanka haka kana turara shi da hannunka ka gane ko dan jarida idan ka turara to zaka rika amfani da shi kowane lokaci zaka rika idan kai to idan da turare zaka iya sa hannunka sai ka dan shafa amma babu ya isa iya wannan shine lakanin karya sihiri na fahimci zaki wannan guda ɗaya ne ko shi ma bakwai kwai 7 ne ake samu guda 7 ake samu amma kwan kazan gida kar wani ya ta kira na to agirin ne ko ka ce menene ko kwan ina da kwan zabi kwan kaza shine kwaya 7 da kuma kendir kwaya 7 da kuma farin albasa kwaya 7 to wannan sune za a hada lakani ne na karya sihiri ko kwana nawa zai ka bar shi bushe a inuwa wannan mutum zai rika turare in Allah so ya da next time zan sake bada taimako na sha wanda ya shafi na karfa na warware karfa saboda a hada biyun yana da kyau in Allah da idan kuna bebe da ni kuma kuka ci gaba da taimakawa al'umma ana sharing da like to ni ko bazan muku rowa bazan bada taimakon da in Allah da za a zo gabana da san barka da godiya da murna da dariya da kuma farin ciki godiya ne shi ba godiya ne ko a yanzu addu'o'i da muke barawa na tabbatar cewa jama'a da dama suna amfana da shi kuma ina samun addu'o'i a sanadiyan wa'annan abubuwa da muke barawa taimako saboda haka in Allah da muna tare da ku ila har abada bi jahi rasulullah sallallahu alaihi wasallam me kallo kana tare ne da mai martaba sarkin mayun Najeriya shugaban majalisar sarakunan mayu na Afirka baki daya a cikin maudu'in mai taken sihirin karfa. Sai akwai wata da ta yi tambaya cewa kwan din za a fasa ne ko kuma za a daka da bawo. Za a daka shi da bawon, da bawon za a daka shi. Za a juye komai albasan ma za a juye shi amma a fara daka kendir din. Idan aka daka kendir ana jefa ana daka ba tukun sai a sa danyen albasa ana jefa har a gama sai a jefa kwan kuma shi ma sai a lullasa shi sai a hautsuna su gaba da yin hautsunu to sai a dauke tire sai a sassa sai a kai shi inuwa sai a shanya shi ko da kwana nawa zai ko kwana nawa ne zai ba a son a sa shi a rana a inuwa za a sha shi wannan shine idan mutum yana buga duk abin da ka taba ma Allah zai albarkace shi zai bunkasa ko me ka taba ka ga fofokon yadda ka san kaman ake cewa kiran maka kiran Allah to haka za ga ana kiran ka kurun abin naira 10 yau sai ga gobe kurun ka samu 20 jibi 1000 gata sai ga mutum kurun ya zama biloniya lokaci daya kan wannan sirri ba karamin sirri bane na mai gidanmu ne amma saboda soyayya na da jama'a wallahi shi ne na wara Allah dai saka da alkhairi me kallo kana tare ne da mai martaba sarkin mayan Najeriya shugaban majalisar sarakunan mayan Afirka sai mu ce muna godiya sosai kafin mega ku ga abokin aiki na dan fara daukan ku gana da sarki kai tsaye muna sanar da ku cewa dai sai mai martaba sarkin mayan Najeriya shugaban majalisar sarakunan mayan Afirka baki daya yana Najeriya ne a Najeriya yana nan a jihar Nasarawa a jihar Nasarawa yana babban birnin jihar wato lafiya wanda ake kira lafiyan bari idan ka shigo lafiyan kai tambaya a ina Akurba yake za a kawo ka Akurba inda fadan mai martaba sarkin mayan Najeriya yake kenan a Najeriya a jihar Nasarawa a birnin lafiya to